'yan uwa, a yau a wannan bidiyo zan koya mana ko zan karanta mana ko zan gaya mana wani wuridi mai tsadar gaske, ma'ana wata addu'a ce mai tsada, wani azkar ne mai roman gaske wanda bai dace ba a ce a matsayinka na musulmi ana kwasar garaɓasa na wannan azkar banda kai. Ɗan uwana, wani azkar ne wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bawa al'ummar shi, kamar yadda ya faɗa a hadisi na Abu Hurairah, Allah ƙara mishi yadda, yana cewa, ruwaya ce ta Bukhari da Muslim. Abu Hurairah yana cewa manzon Allah tsira da aminci Allah shi tabbata a gare shi yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kalimatani, Annabi ya ce akwai wasu kalmomi ƙwaya biyu, Annabi ya ce khafifatani, ya ce suna da sauƙin faɗa a harshe, cikin sakan biyar ma za ka iya faɗin wannan kalmomin. Annabi ya ce lakin habibatani ila rahman, Annabi ya ce wa'annan kalmomi masu sauƙin faɗa a harshe, Annabi ya ce amma Allah Ubangijin maɗaukakin sarki yana son su, suna daga cikin manyan kalmomin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, wanda idan bawa yana karanta su Allah yana son sa, Allah yana kai shi aljanna. Annabi ya ƙara da cewa saqilatani fil mizan, yace wa'annan kalmomi guda biyu, Annabi ya ce suna da matuƙar nauyi a mizani, ma'ana idan aka tayar na alƙiyama a sikeli, kowa yanda ya sani ana auna awan mutane ko ayyukan mutane saman sikeli ne, ɓangaren dama ɓangaren ayyukanka na alheri, ɓangaren hagun ayyukanka na banza da ka aikata. To wannan sikelin Annabi ya ce wannan kalmomi guda biyu idan mutum musulmi yana karanta su ranar alƙiyama za su yi nauyi a mizanin shi, kamar yadda muka sani cewa Allah ya faɗa, wanda wa amma man saqulat mawazinuhu, Allah ya ce fa huwa fi ishatin radiha, duk wanda mizanin shi yayi nauyi, Allah ya ce ya samu wata ma'isha, ya samu wata rayuwa yardaddiya, ita ce rayuwa ta aljanna. Ashe kaga wa'annan kalmomin suna da nauyi a cikin mizani na ayyukanka. Annabi ya ce wa'annan kalmomin ba komai bane ba, yace shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Annabi ya ce duk wanda yake karanta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, Annabi ya ce wannan kalmomin guda biyu Allah na san su. Annabi ya ce kuma suna da nauyi, suna sawa mizanin ka na alheri yayi nauyi. A yau rayuwarmu muna ta zanihi da yawa, muna aikata sabon Allah da yawa, sikelin mu ba nauyi na ayyuka alheri jama'a al'ummar Annabi Muhammad. Amma wannan addu'a mu rika yi ƴan uwa, ka rika subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. A shago ka rika subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kana tafiya kasuwa ka rika subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kina gida kina kitchen kina subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kana zamna kana wani aiki kana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wallahi wannan kalman guda biyu suna da nauyi a mizani, suna da girman lada, ladan su mai girma ne, amma kaga ba su da wahalar faɗi kamar Annabi Muhammad ya faɗa. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Da haka al'umma Annabi ku yawaita karanta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Za ku samu abubuwa kamar haka. Na farko, za ka samu biyan bukata. Abu na biyu, za ka samu rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku, za ka samu soyuwa daga Allah. Abu na hudu, za ka samu wannan lada mai girma wanda yake da nauyi a mizani. Da haka kada a barka wannan romo, wannan bidiyo da na bada wannan garaɓasa dan waka yaɗa zuwa ga al'umma Annabi mu cikin WhatsApp, cikin TikTok, cikin Facebook, al'umma su karanta. Wallahi idan ka tura cikin group aka samu a ce akalla mutum 10 suka ji wannan garaɓasa, suka karanta subhanallahi wa bihamdi, kai ma sai an sa maka. Duk wanda ya karanta in so 10 ya karanta kai ma sai an sa maka. Kaga turawa kawai kai alheri ya je gurin al'umma za su samu lada mai girma. Da haka in wa mu rika yi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wassalamu alaikum.